tarihin shi kasar Libya. Kasar Libya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ke arewacin Afirka, kuma tana iyaka da ƙasashe shida. Su ne: tana iyaka da ƙasar Misra ta gabashi, sannan ta kudu maso gabashi tana iyaka da Sudan, sannan daga kudu tana iyaka da Chad da kuma Niger, ta yammaci kuma tana iyaka da Algeria, daga arewa maso yammaci tana iyaka da ƙasar Tunisia. Ƙasar Libya ƙasar Larabawa ce, kuma tana daga cikin ƙungiyoyin tarayyar Afirka, kuma tana ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙasashen Larabawa da ƙungiyar ƙasashen Musulunci. Har wa yau ita 'yar ƙungiya ce a ƙasashen arewacin nahiyar Afirka, kuma 'yar ƙungiyar ƙasashen da suke da man fetur ce. Ƙasar Libya babbar ƙasa ce a wurin faɗin ƙasa, amma sai dai mafi yawan ƙasar Sahara ne. Shugaban ƙasar da ya shahara shine Muhammad Gaddafi. Mutanen ƙasar Libya suna da adadi mai yawa. Harshen Larabci shine harshen ƙasar. Larabcinsu yana da bambanci da sauran na ƙasashen Larabawa. A ɓangaren addini, yawancin 'yan Libya musulmai ne, domin za ka samu wajen kaso 97 wanda suke duk musulmai ne. Sauran kaso 3 su ne a sauran ɓangaren addini. A ɓangaren jahoshi, Libya tana ɗauke da jahoshi 32 ne daidai. To jama'a, wannan shine ɗan kaɗan daga cikin tarihin Libya. Don haka, mu haɗe da ku a wani sabon shirin.